أهلا بشهر المولد ذكرنا بالمعتدي أصل الأصول السيدي حبيبنا المبجل. أهلا بشهر المولد أهلا بشهر المولد Kubitoni marhaban da zuwan Mahmud da bai tamkawa. Kubitoni marhaban da zuwan Mahmud da bai tamkawa. Allah rabbul wariya na sabar kullamarin gaba wai ba sarki ka iya mani in isar wani sako ba na wasa ba dan tsarkin zuciyar shugaba kai min Allahu na tuba marhaban da zuwanka nayi sururi wanda ba kalilan ba. Kubitoni marhaban da zuwan Mahmud da bai tamkawa. Allahu da dan salati a gun kairin nasi mijin ramla ka sako alai sahabbai da tuntun kauna ce suka kulla da wuya daɗi da ba daɗi sun jure domin guje illa ya ra'ufu ka ƙara yarda aminci wanda ba kai iri nai ba. A tsaya ko a tafi babu je kuma babu gani cikin gaiba duk abin da ya ɗarsu shi za mu furta kai tsaye ba da tsoro ba. Shehu Ahmadu Attijani ka ja mu muje ko ba za mu dawo ba kin girmshe Barhama Inyas aiki na ka ba na wasa ba. Kubitoni marhaban da zuwan Mahmud da bai tamkawa. Sallama mai sai ta ruhi ga wanda yake so shugaban kaunu sannu sarki alamin nasu kaji abun begen su hansani shugaba ka yi wa Allah abin da yake so masu ihsanu kai kadai aka ba wa girman da ba wani mai tamakar shi na duba. Shugaba mai sai ta bayi ga Allah Ahmad Sidi Maulaya fitar ka da ban mayaki a tambayi Ali Sadauki kai hayya bani na shi yake sai ta arnadu a sahabu sun juya a ranar kai kadai ne o'o manzan Allah ina tuba. Kubitoni marhaban da zuwan Mahmud da bai tamkawa. Iftahul jannati farin jaka ne kai ne da tidin tsira inuwar ka cikin ta ni na shige san bana majiran fira kai wa Allah kai wa bayi na Allah kai jama'a a saurara kai ne gatan mu kai ne gadarar mu san ka yayi riba. Kai ina mazan na ce ko kun zama mata sai idanu ne zikiri na kaso ku yo hailala da salati dan ku sirri ne hayya ala sala an kira sallah dan a gaida Allah ne kuma nuna farin ciki dan ku mun samu katar rabo babba. Kubitoni marhaban da zuwan Mahmud da bai tamkawa. Sabga daɗi gare ta in har aka ce koyinin biki mun zo to bare sabgar bikin ta na ranar murnar haihuwar manzo ahlillahi na fi yadda na zo maulidi ko za ku ban kanzo da dai in sa da raskwat na taidi na dan a bani kek babba. Laili fi ƙurashi na ce aniyar kowa ta bishi alƙur'an nan gani nan bari makiya mun bar su yan haushi tunda annabi ya riga ya so mu fara ku daina yin kyashi tunda mun ci mu sha mu sanya tufafi mu fita ba tsirara ba. Kubitoni marhaban da zuwan Mahmud da bai tamkawa. Bambaul irshad nurul mudal sami wayyo alamul gaibi fatihul khairatu mai dazu mai yanzu ya gafuriz zambi marhaban ahlan wa sahlan muke maka ya Mahmud al-Arabi kanzul khairatu haqqul aqaiq sidu wanin ka bai kai ba. Marhaban lale da sauka karimi nayi murna zuwa naka yanci ya samu gatan mu ya ɗore dole sai da san barka yau na ji fresh a wanke nake ya rasulullahi labbaika ni'mar ka daban da saura masoyin Allah da kai nake duba. Kubitoni marhaban da zuwan Mahmud da bai tamkawa. Gwanin kowa daban ne gwanin nau'abban Fadima kai ne kuri da hayaniya ba su tasiri kai na amagane zagi ko ta uwa ko uba ba su canza bayanukan naune ni na yi tawassali ne da kai manzan Allah ayo arba.
alkhairi kan hidimar manzon Allah mu dai ba mu inkari ko da akwai ko babu haka bai hana mu yi alkhairi jiki da jini ba hutu a gare ka da hamu kutari na san wata ran in aka duba za mu zamo a labari mu dai a kira mu hadiman kama aiki ne cikin buri duk hidimar fangimar da muke buri ka cece mu dan hasken ummu abi hada har sole tarbe mu dan tausan da kai wa al'ummar ka da karbe mu dan san da kai wa nana Aisha umma maman mu dan darajar ra'al mazan yaki sirkin ka dube mu kai mana lamani cikin gausu zamani barhamu dan shehu gibrima da shehu yan mota da shehu mai yarwa domin aliyu harazimi domin shehu mai coda domin atiku na sanka domin shehu jafaru dan maulaya hassan domin shehu na zanguna domin shehu abdulrazaki domin shehu na madina domin shehu abba abu domin shehu dahiru usman bauta a bani dan allah domin shehu baban shehu dan maulaya abdulazizu domin yan biyun na karafuka baba hassan da usaini aminatu sha'ira ce murada a karbi baitukan nan.